Assalamu alaikum. Insha Allah yau za mu yi magana akan AI tools, musamman ma Generative AI, wato AI da ake amfani da su wajen haɗa irin bidiyo, hoto da kuma sauransu. Wannan bidiyon zai iya zama dogon bidiyo ne domin zan bayani dalla-dalla akan yacce AI tools ɗin nan suke da kuma irin models da kowane AI yake da shi. Misali, wani lokacin za ga ana creating hoto da AI, kaga hotuna suna fitowa. Wani lokacin za ga ana creating ko kuma ana haɗa videos da AI, sai kai mamakin ya ake amfani da su ko kuma ya ake shiga da su. Na sha yin bidiyo ko kuma in yi posting a social media platforms ina, musamman Facebook, Instagram. Zan riga ganin tambayoyi inda mutane suke tambaya na ya ake amfani da shi ko kuma ya za a yi amfani da wannan AI da sauransu. Yanzu za mu yi bayanin kowanne dalla-dalla. Don haka idan yanzu ka fi ganin bidiyon nan, ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka share wannan bidiyon. Da farko za mu fara ɗaukan ChatGPT. Shi ChatGPT wani AI ne da aka samar da shi wanda zai riƙa taimaka maka kana magana da shi. Za ka iya tambayarsa tambayoyi ya riƙa baka amsa, sannan kuma za ka iya haɗa hoto shi ma da shi, sannan kuma za ka iya yin wasu abubuwan da shi. ChatGPT akwai free sannan kuma akwai premium. Free ChatGPT shine wanda muke iya amfani da shi a yau da kullum, wanda kuma da yawan mutane su suke amfani da wannan free ChatGPT. Ma'ana za ku iya shiga yanzu hakan kana amfani da waya, za ka iya shiga ChatGPT ka tambaye shi duk tambayan da kake so, amma zai baka amsa daidai abin da ka tambaye shi, wato abin da muke kira da prompting. Amma kuma akwai certain abu ko kuma wani limitation wanda idan ka kai zai ce ma ka riga da ka cinye wannan limitation din. Misali wajen haɗa hoto, kamar ChatGPT, free ChatGPT baya haɗa hoto sama da guda 5 a lokaci ɗaya ko kuma a rana ɗaya. Idan kai wannan za su ce maka kai exceeding wannan limit ɗin naka. Sannan akwai abin da muke kira da apps a cikin ChatGPT. Yawanci softwares da muke amfani da su a wayar ko kuma computers ko kuma kamfanin da suke wannan softwares suna haɗa apps wanda suke linking ɗinsa da ChatGPT. Kwanakin baya Photoshop sun yi, sannan naga Canva ma sun saka irin wa'annan apps da za ka yi amfani da su ta hanyar ChatGPT. Za ka yi linking ɗinsu da ChatGPT ɗinka. Sannan kuma akwai GPTs, wato su kuma wasu ƙirƙirarrun models ne wanda mutane suke zuwa su creating nasu, wanda za su taimaka maka. A maimakon ka je ChatGPT ka bashi prompt, su wannan sun haɗa ma prompting ɗin a lokaci ɗaya. Kawai abin da za ka yi zuwa za ka yi ka bada request ɗinka, su kuma za su baka response akan abin da ka taimake su. Misali, lokacin da ake haɗa irin wannan faceless videos din, za ku ga zan iya zuwa ChatGPT in ce ya haɗa min, ya bani prompt da zan amfani da shi wajen haɗa irin wannan Mickey Mouse faceless videos. Amma kuma sai ya zama an samar da wani GPT wanda shi kuma kawai zan je GPT in ne, wanda shi aikinsa wannan kawai faceless videos in ne. Kawai zan rubuta masa ina so ya bani faceless videos na cartoon na misali Tom. Da na rubuta Tom zai haɗa min komai prompt din, sai in ɗauki wannan prompt in tafi wani AI tool da zan iya haɗa wannan hotunan. Wannan shine bayani akan ChatGPT kenan. Yanzu abu na biyu, idan muka ɗauki misali akan AI tools da ake amfani da su wajen haɗa hoto ko kuma bidiyo. Yanzu mu fara da hoto. Kin hoto da kuke gani ana haɗa da AI, akwai website ko kuma AI website ko AI tools da ake amfani da su wajen haɗa wannan hoton. To sai dai kowanne AI website da ake amfani da shi wajen haɗa wannan hoton ɗayan biyu ne, ko suna amfani da AI models wanda yake haɗa wannan hoton. Idan muka ɗauki Google Gemini, idan ka je ya haɗa ma hoto, yana amfani da wani model ne da ake kira da Nano Banana. Duk AI website ko tool ɗin da ka je wanda suke haɗa hoto da AI, to suna amfani da wannan Nano Banana ɗin ne. Shi Nano Banana shi an ƙirƙire shi ne domin ya riƙa haɗa hoto. Za ka rubuta masa irin prompt da kake so. Misali zan ce masa ya ƙirƙira min hoto mutum yana zaune akan kujera. Directly AI ɗin nan zai amfani da Nano Banana. Shi Nano Banana model ne na haɗa hoto a cikin AI. Idan ka ji Gemini AI zai amfani da wannan model ɗin na Nano Banana domin ya haɗa ma wannan hoton. Ku tuna ba, shi misali Google Gemini shine AI tool ɗin ko kuma AI website ɗin, amma kuma model ɗin da zai AI model ɗin shine Nano Banana da zai ma amfani da shi ne Nano Banana da zai ma amfani da shi. Kamar misali mu ce kana da waya to kana so ka tura message, akwai hanyoyin da ake tura message a ciki. Misali akwai WhatsApp, Facebook, Instagram. Amma idan ka shiga WhatsApp ka san cewa iya WhatsApp ne, iya da WhatsApp message in WhatsApp kake tura. Idan normal SMS ne ka san cewa irin message in SMS ne. So shi ma haka yake. Idan ka ce a haɗa ma hoto, za su yi amfani da wannan AI model ɗin su haɗa ma wannan hoto. Akwai website ko kuma AI website ko kuma AI tools da ake amfani da su wajen haɗa hotuna da yawa. So kowanne AI tool ko kuma AI website da ka je, za ga suna amfani da wannan model ɗin na Nano Banana. Wannan shine takaitaccen bayani akan Nano Banana ko kuma AI model ɗin da ake amfani da shi wajen haɗa hoto. Shi wannan Nano Banana model ne, shi ma version ne. Akwai suna updating nashi kai daga yanzu haka suna Nano Banana 2 ne, da an yi amfani da Nano Banana 1 da sauransu, kuma nan gaba za su iya fito da wasu. So idan muka tafi AI inda ake amfani da shi wajen haɗa bidiyo, text to video, misali mun ko za ka yi amfani da hoton da ka haɗa
haɗa ya mayar da shi bidiyo, ko kuma za ka yi amfani da text wato rubutu a mayar da shi bidiyo. Shi ma kamar irin Nano Banana ne. Akwai website ko kuma AI website ko AI tools da ake amfani da su wajen haɗa text to video wato rubutu na prompting zuwa video. Misali in muka ɗauki Grok AI, in muka ɗauki tools kenan, wayannan su ne tools. In muka ɗauki Grok AI, in muka ɗauki Kling, akwai website dai da yawa wanda za ka yi amfani da su wajen haɗa wannan. In muka ɗauki Google Flow, shi ma akwai AI website da yawa wanda za ka yi amfani da su wajen haɗa bidiyo ɗinka. So amma su ma a cikin AI wannan website suna amfani da AI, suna amfani da models da yawa ne. Misali akwai model in Kling, akwai model in Sora, akwai model in BEO. Idan muka ɗauki Google Flow, su idan ka je ka rubuta masu prompt ka ce suna so su haɗa maka bidiyo, misali ka ce a haɗa maka bidiyon mutum yana tuki a cikin mota, su Google Flow suna amfani da model in BEO ne, BEO. So BEO shine wani model ne da ake haɗa, wani model ne shi ma da yake haɗa bidiyo ta hanyar prompt, amfani da prompting da ka bashi ko kuma hoton da ka bashi. So akwai kuma Sora, shi ma Sora model ne na wannan bidiyo, shi ma Sora model ne wanda ake saka shi a cikin AI website da yawa. Wasu AI website din za ku suna amfani da Sora, wasu AI website din suna amfani da BEO, wasu AI website din suna amfani da Kling. Amma kusan ko akwai wanda su kuma sun haɗe su gaba ɗaya, za su baka dama kai selecting model ɗin da yake so ka amfani da shi. Saboda wani lokacin za ga akwai model ɗin da zai baka irin, in kai prompt zai baka irin output ɗin ba daidai ba. Wani misali ya fito ma da ɗan yatsu 6 a cikin hannun mutum, wani ya fito ma da ko ka ga fuska ta canja ko ka ga gashin mutum ya canza. So sai dai ka duba ka ga wanne kake so amfani da shi. Yanzu idan muka ɗauki Sora, su ma Sora model ne da ake amfani da shi a AI website da yawa, za ku ga suna amfani da shi. Kuma Higgsfield, Hydra, na manta model ne suke amfani da shi, amma Sora ma shi ma yana da kyau. So idan muka zo kuma na ukun shine akwai Kling, wanda kusan yanzu shine latest AI model da ake amfani da shi domin haɗa videos. Yanzu kuka kalli wannan bidiyon, ina son haɗa bidiyo ne a talla ne akan shago, sai ne amfani da Kling da haɗa min wannan bidiyon. To shi Kling kamar yadda na faɗa yana ɗaya daga cikin latest text video model da ake amfani da shi a yanzu. Shi ma akwai website ɗin da inda ka je misali za su baka dama kai amfani da shi. Misali su ma Kling ɗin nan suna da website nasu na mai zaman kansa wanda kling.ai. Idan kai searching kling.ai ta kai ya register da su, za su rika baka free daily coins. Idan kuma kana so ka sai plan ɗinka wanda ba shi da tsada, kusan standard plan baya wuce 9,000 da wani abun coins za su baka. Duk bidiyon da ka haɗa suna ɗaukan coins, ya danganta da wani irin bidiyo ka haɗa da kuma irin resolution da kuma irin tsayin bidiyon. Yawanci bidiyo sun su baya wuce coins 45 haka da sauransu. So in kullum za ka login za su rika baka wannan coins. So wayannan su ne kaɗan daga cikin AI tools da za mu yi magana a kai. Insha Allah idan mun samu dama za mu iya ƙarasa bidiyon nan mu ga kuma ya ake ma amfani da su, ya ake installing ɗin su da sauransu. So ba ku manta idan kun amfani da wannan bidiyon ku sharing, sannan kuma ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku faɗa mana da wani irin AI kuke amfani. Idan kuma kuna da tambaya za ku yi sa a cikin wannan YouTube channel ɗin, zan ɗauka insha Allah da amsa lokaci zuwa lokaci. Na gode.